Jirgin ruwan USS Abraham Lincoln yana ɗaya daga cikin manyan jiragen yaƙin ruwa na Amerika masu ɗaukan jiragen sama. Jirgi ne da yake cikin jinsin Nimitz class kuma yana amfani da ƙarfin nukiliya ne wurin tafiya. Wato wannan jirgin zai iya yin sama da shekara 20 ba tare da an zuba masa mai ba. Yana da tsawon da ya kai sama da mita 1000 kuma yana iya ɗaukan jiragen yaƙi sama da guda 90 tare da ma'aikata sama da 5000. A zahiri wannan jirgi kamar filin jirgin sama ne da ke tafiya a cikin teku. Jiragen saman da ke kansa na iya kai hari, suna iya leƙen asiri, su ne kariya ta farko ga jirgin daga dukkan wani hari. Jirgin USS Abraham Lincoln baya tafiya shi kaɗai, yana tafiya tare da manyan jiragen yaƙi na sama da na ruwa da masu tuƙa kansu duk domin su bashi kariya. Wannan yasa jirgin yake iya hango duk wani hari da za a kawo masa, ko da ya kai daga nisan sama da kilomita 300. Amerika dai ta tura wannan jirgin tare da kayan yaƙi da yawa zuwa gabas ta tsakiya a shirye-shiryenta na ƙaddamar da yaƙi akan ƙasar Iran. Zuwan wannan jirgin yankin gabas ta tsakiya ana kallon sa a matsayin gargaɗi da nuna ƙarfi da Amerika take yi. Ƙasar Iran tana da makamai daban-daban da za ta iya kai hari kan wannan jirgin, sai dai da yawa masana tsaro sun ce Iran ba za ta iya nutsar da jirgin nan ba saboda tsananin kariya da fasahar da ke tare da shi. A shekarar 2005, Amerika ta gwada lalata da nutsar da wani tsohon ƙaramin jirgi irin wannan, sai da sojoji suka yi sati 4 suna harbinsa da makamai masu linzami ba tsayawa, sannan suka iya nutsar da shi. Ƙasashe ba su fi 10 ne a duniya suke da irin wannan jiragen ba. Shin kuna ganin Iran za ta iya nutsar da wannan jirgin? Ku faɗa mana a comment section.